bayan annabi Muhammad yayi wafati ya rasu, an gaba binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bilal ibn Rabah, ladanin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tattara ina shi kaf zai koma garin su. Sahabbai suka taru, aka yi lallashin duniya. Bilal ya ce wa in kira sallah, in ta da iqama, annabi na gaba. Ya ce annabi bai raye, ya ce a gaskiya ba zan iya ba. Sai sahabbai suka ce to tunda kan bashi hakuri ya ki hakura, ai ba wanda zai ji maganar sa sai sayyidina Abubakar. Ba shi yan tashi ba, ba za ji a gaya sayyidina Abubakar. Ana zuwa aka kira sayyidina Abubakar. Bilal ya ce oh saboda kayan tani ne aka kirawo ka, kar in koma kasan mu. Ya ce to mai da ni bawa, mai da ni bawa. Sai ya ga sayyidina Abubakar na kuka, sai ya karanta masa waɗannan ayoyi, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a bayan nan yana karanta masa sayyidina Abubakar waɗannan ayoyi guda uku. Sayyidina Abubakar ce Allah sai ka lafiya. Kawai sayyidina Bilal sai koma Yaman, sai koma kasar su. Ashe gada wanda ba za su kare da sayyidina Abubakar ba, sai ya bi da domin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar ya shekara 2 da wata 6 yana halifanci. Allah ya masa rasuwa. Sayyidina Umar ya anshi halifanci sai da shekara 10 da wata 6. To sai a ƙarshen mulkin sayyidina Umar, kawai ran nan Bilal yana kwance sai mafarkin Annabi Muhammad. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Bilal, yanzu ko ziyara ba za ka kawo mana ba? Kuma Bilal sai ya ƙara naɗo kayan shi gaba ɗaya daga Yaman, sai ya dawo ina? Madina. Madina ta ɗauki harami, labari ga ladanin manzon Allah ya dawo. Saboda shekara 10 fa. Shekara 12. To yara da ba san Bilal ba, aka zo aka cika masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar bai nan. Sahabbai saboda murna aka kama binciken ina sai da Umar ya tafi. Aka je aka gaya wa sayyidina Umar ga ladanin manzon Allah, ga ladanin manzon Allah. Sayyidina Umar na zuwa ya kalli Bilal, ka dubi karfin imani irin na sayyidina Umar. Wala ko sai sahabbai suka ga sayyidina Umar na kuka. Zatansa shi ma zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bilal yayi kuka kamar ransa zai fita. Sayyidina Umar ya bashi hakuri. Lokacin sallah yayi, sai da Umar ya zo ya ce ma Bilal don Allah ka kira mana sallah. Bilal ya kira sallah, mutuwar manzon Allah ta dawo danya. Madina aka wuni kuka. Duk sahabin da ka gani kuka, duk sahabin da ka gani